kaɗan. Allahumma inni as'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Karatun ulul marjan muna babi na 34 babu dalili ala najasati al-bawli wa wujub al-istibra' min babin dalilin da ke tabbatar da fitsari najasa ne kuma wajibi ne ba waye kokarin ya dinga katange kanshi ko ya dinga nisantan kanshi daga fitsari dinga taba shi. Hadisi 167 hadisi ibn Abbas qala dan Abbas Allah kara masa yadda yace marran nabiyyu bi qabrayn annabi sallallahu alaihi wasallam wata ne ya zo wucewa ta wajen wasu kabarruka guda biyu fa qala annabi sai yace innahuma la yu'adzaban annabi yace yanzu hakan nan a wannan lokacin a wannan ranan a yanzu ana kan musu azaba wa ma yu'adzabani fi kabirin manzo Allah yace kuma a ganin ku ba wani abu babba suka yi ba fa abin da kuke gani a ido ko kuma ba wani abu ne babba da zai gagare su kiyaye amma suka ki kiyayewa amma hadihuma fa kana la yastati min al-bawl dayan su bai sitircewa daga idan mutane in zai fitsari ko bai sitirce abin nan tufafinsa daga fitsari ya taba duk mun fassara da haka wa mal akharu dayan fa kana yamshi bin namima ya kasance na yawo da annamimanci ne tsakanin mutane kuma kada jare ta raqba manzala sai dauki wani ganyen dabino danye fa shaqqa hanisfain annabi ya tsaga ta gida biyu fa garaza fi kulli qabrin wahida annabi sai daura ya soka kowani danyen dabino danyen ganyen akan kabari guda fa qalu ya rasulullahi lima fa'alta hadha sabai suka ce manzo Allah me hikimar da yasa ka soka wannan danyen ganyen dabinan kan kabarrukan nan qala annabi sai ce la'allahu ina fata yukaffifu anhuma ma lam yibasa aw ma lam taybasa wata riwaya ina fatan Allah zai sassauta musu azabar da yake musu daga nan zuwa lokacin da wannan ganyen dabinan zai bushe in ya bushe kuma shikenan sai a ci gaba da gasa su a ci gaba da azabtar da su a kalmar da ke cikin hadisi shine fa kana yamshi bin namima ana kiran wata waya da take nan fa kenan ko ba waya nan fa kana yamshi bin namima na ana okay fa kana yamshi bin namima dai yana yawo da annamimanci abin da yake cewa annamimanci ibn manzur yake cewa shine naqlu kalamin nas ba'dhum ila ba'd ala jihati al-ifsad ka dinga daukan maganar wani zuwa ga wani tsakanin kai da shi da nufin ka bata tsakanin su kenan sai mu ce idan har ka dauki maganar wani zuwa ga wani amma ba ta fuskar ka ɓata tsakaninsu ba ta fuskar ka sulhunta tsakaninsu to yanzu kenan ba animanci kai ba an gane? kubarta in yanzu misali na ɗauko maganar man sani na zo na gaya ma da awwalu ba da nufin na ɓata tsakaninsu ba da nufin na gyara tsakaninsu kun ji daya ban yi animanci ba na ɗauko maganar man sani na zo na gaya malam awwalu don a samu tsari man sani zai yi wani abu mai cutarwa ga malam awwalu ban yi animanci ba mutum ne yake zuwa wajen kanwar wani an san shi ba mutumin kwarai ba ne kai sai ka zo ka samu wannan dan uwan nata ko wanta ko babanta sai ka ce wani na ga wani na zuwa wajen wanci amma kun san halin shi ne ko to ga ɗabi'arsa ku kula in zai yi ma ku raba su ai shi wanda ka ɗauko magana shi ka gaya wa wanta ɗin ai ba zai ji daɗi ba to amma yanzu ka tsara rayuwar yarinyar ne yanzu a nan lada ubangiji baka ba annabimanci kai ba inda annabimanci ke zuwa shine lidiyatul ifsad dan ka ɓata tsakanin su shine matsala take zuwa an gane al-Ghazali yake cewa a dukkan mutumin da yake yin annabimanci zaka samu yana yin barna guda uku barna ta farko shine yana barnata wanda ya ɗauko maganarsa don yana zuwa ya faɗi magana da wannan zai ke kallon shi da ita abu na biyu yana ɓata wanda ya kawo masa maganan don zai buɗe masa kunnen ya ji aibu akan wani abu na uku shine yana ɓata kanshi shi ma karan kansa saboda daga lokacin da aka gan shi za a dinga tsammanin ya faɗi wani abu ne akan wani ai ka san mummunar shaida ai wani na zuwa za mu samu labarin wani a wajensa
jira muke kawai yazo za mu samu labarin wani a wajen shi shikenan ka wannan shaidar ta zama ka bala'i har a lahira. To shi yasa Al-Ghazali yake cewa kuma ana iya yin annamimanci da magana, ana yin annamimanci da aiki. Misali kawai in na kawai na taba shi na masa wani abu da hannu, in ya gane ina magana ne akan wani kuma wanan nan nayi da nufin bata wannan abu da nayi ne, kawai sai na ce masa me nake nufi wani yayi ƙarya, annamimanci ne ba sai nayi magana ba. Yana zuwa bilkita ba ana yana zuwa ta fuskar rubutawa ma kai ka aika masa ko text ka masa ko voice note ka masa ko a WhatsApp ka rubuta ko text message, duk ya shiga cikin annamimanci. An gane? Sannan Al-Ghazali yake cewa duk lokacin da mutum ya zama mai annamimanci zaka samu yana ƙoƙarin binciken sirrin mutane, saboda ƙoƙarinsa shine ya gaya wa wanda zai gaya wani abu akan wannan dan ya bata shi. Shi kuma mai son a bata wani a idan shi to bai fiye son jin alkhairin mutum ba, ya fi son sharrin mutum sai dama so yake a bata sha idansa. In za a zo a ce maka wani fa alhamdulillah fa wallahi yanzu kullum sai yayi sadaka, kullum sai yayi qiyamul layli, kullum sai yayi kaza, alkhairi yake ta gaya maka, kai da kake son jin shari'a kai zaka ji dadi, zaka ce wani da Allah dakata bar wannan bayani. Amma daga za fara ce maka ai kasuwar wani fa ta lalace wallahi yanzu da kyar ma ake kaza ma yanzu shagon shi ya zan kaza, kaga ce yawa to ya labarin motar shi ya sayar ko bai sayar ba, ai gawa ma kadan sai ya sayar da motar sa, wannan kake son ji. An gane? To shi yasa yana da matukar hadari. Kuma sannan an ga kula, Ghazali yana cewa inda mutum na da hankali yana da tunani, yau ku canza mana layin ba, in mutum yana da hankali yana da tunani wallahi ba za ka bari wani ya ɗauki maganar wani ya kama ka ba. Me yasa? In har wani zai ɗauko maganar wani ya kawo ma, ka buɗe kunne ka ji, to ka riƙe kai ma za ka yi magana a wajen, kai ma zai ɗauki ta kai wani. Man nuƙila ilaika nuƙila minka ko anka. In mutum zai ɗauko ma ya kawo ma ka ji, to kai ma zai ɗauki kashe sunan, kai ma zai ɗauki naka ya kai wa wani, ya gaya masa yadda ka ji daɗi haka za a gaya wa wani ya ji daɗi. Amma yanzu inda mutum ya zo gaya masa sai ka ce wani dakata, ni ba na son ji sharrin mutum wallahi, ka bar ni da ni ma na matsalar ta ishe ni, kada in je lahira ɗauki ladan a ba wani, kyale ni. To yanzu wannan togaciyar da ka masa in ya je zai gaya wani ma zai fara tunanin kashi ma fa ya rafa ni fa. Ka taimake shi, ka taimaki wanda za a gaya ma maganar sa, kuma ka taimaki kanka kai karan kanka. An gane? Sannan malamai suna cewa idan ka buɗe wa mutum ƙofar ya ɗauko maka labarin wani ya gaya maka, ya ce za a kai matakin da zai shiga fudulul kalam, tun yana gaya maka abin da asali yake faruwa da shi wanda ya ɗauko maka maganarsa ɗin, kana ji kana jin daɗin abin. Idan labarurrukan gaskiya suka ƙare na aibata wani a wajenka, ƙarshe labarin ƙarya zai shiga, saboda ai yana so sai ya gamsar da kai ne, kuma ababen gaskiya sun ƙare, yanzu kuma dole sai ya gwama da ƙarya kafin ya gama gamsar da kai. Da haka a cikin labari da wani ke kana imanci har da labarin ƙarya a ciki. Shi yasa malamai suka ce dole Imam Zahabi yake cewa idan mutum a cikin littafinsa Al-Kaba'ir yace idan mutum ya kawo maka annamimanci, yace abu guda shi ne ya hau kanka kai karan kanka. Na farko Allah ya saddiquhu, kada ka gaskata shi, ka ce wani wallahi kai ban san fasiki bane sai yau, kai makaryaci bane, yanzu akan wani zaka kace yayi kaza munafiki ko fasiki makaryaci, ka karyata shi. Na farko. Na biyu kuma shine ka hana shi yin wannan aikin, ka masa nasiha kuma ka munantar da aikin da yake. Shi masa yanzu da ka zo kake gaya min magana akan wani, tunaninka kenan ni zan wofintar da hankali na in ke kallon shi da abin da ka faɗa ne? Kan ka san wani fa na san shi, kuma shekara kaza muka zauna da shi, in wannan abin halin shi ne ni ya kamata in sani ba kai ka taɓa gaya min ba. Ka munantar da aikin da yayi. Na uku shine kuma kai fushi da shi, kar kuna magana kana masa dariya kana ai ka san sai an yi hakuri fa, gaskiya ce zan gaya maka fa, a'a ka fusata saboda abin da idan ya fusatar da Allah. An gane? Sannan kuma kada ka ke kallon wannan mutumin da abin da shi wannan annabi ya gaya maka. Yasa Allah yake cewa ijtanibu kathiran min az-zann inna ba'da az-zanni ithm. Ai abin da ya gaya tun da kai baka gani ba zato ne ai. Ka kauracewa abin, kada ka kalle shi ma da abin. Na biyar, kada ka ce to tunda an faɗa min
na wa na faɗa amma kuma ni ma fa ya kamata in bincika an gani shin waye da aka ce yana zinan bari in bincika an gani ko halinsa. wannan binciken ana ka wala ta jassasu an hana ka wannan binciken. kada ka ce sai ka bincika ka gani me za ka gani, me za ka ji, me za ka gano. musulunci ya hana ka, kada ka bincika ka ce sai na gano me yake yi. abu na ƙarshe na shida shine kada ka yaddan ma kanka abin da shi wanne ya gaya ma bayan ka masa faɗa ka masa nasiha kai ma kuma can sai ga wani yawo sai ka ce masa wallahi ai yanzu nan wane bar wajena ai na yayyarfa shi na kurara shi na masa faɗa. wannan introduction da kai ai shi zai tambaye ka cewa to me haɗa kai shi har ka ba sai ka ba shi labari kai ma annabi mancin kai eh mana yayi kai ma kai ko kuma kai dinga yin wani abu da zai tambaye ka ce kai mutane yanzu fa wallahi sai an kula fa wallahi mutane sun lalace subhana lafiya kuwa shi za ka bari kawai fa akwai abin da bana son faɗa ne zai matsa ai kai ma an ka faɗa kai annabi mancin. shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wala tudai kullu halafin mahin. Allah ya ce kada ku dinga yin da'a biyayya ga dukkan mutumin da yake mai yawan rantsuwa mahin wanda yake wulakantacci hammazin masha'in binamin. Allah ya ce mai yafice ne mai yawo da annamimanci tsakanin mutane. Allah ya ce kada ku yi. Me yasa Allah madaukin sarki ya ce mu kula da mai annamimanci kada mu kyale shi? malamai suka ce saboda duk inda ka san akwai soyayya to babu mutum number one da yake lalata ta sai annamimi. yana lalata masoya. mutum ne yana son mace zai aure ta so na Allah, tana son namiji za ta aure shi so na Allah, daga wani ya zo ya ce mata ai mashayi ne, ai kwarto ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, kuma dama shi yanzu yana wa wani aiki ne. yanzu kaga wannan masoyin ya bata tsakanin su, yana lalata tsakanin dangi. a dangi in kaga an samu faction, dangi ɗaya ya rabu gida biyu, a kula akwai wani a tsakiya da shi ya tarwatsa dangin. zai ɗauki labarin wannan ya kawo wannan, ya ɗauki labarin wannan ya kawo wannan, to shi ya lalata dangin. idan aka haɗu shi yana gaba zai ciri ba, in an rabu ne zai ciri ba. an gane? sannan kuma yana ɓata zamantakewar al'umma saboda kullum yana cikin ɓata mutane a idan mutane. annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahihain yake cewa la yadkhulul jannata qattatun. manzo Allah ya ce dukkan annamimi ba zai shiga aljanna ba. malamai suka ce to in fa kuma an ce ba zai shiga aljanna ba, a lahira gida biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. ko dai mutum na aljanna ko dai mutum na wuta ne, babu gida na uku. in an ce ba zai shiga aljanna ba fito yana wuta. nan la yadkhulul janna malaman ahlus sunna suka ce ba ana nufin dukulan abadiyan ba, har abada ba zai shiga ba. in ya halatta yin annamimanci yanzu ya zama arni da kuma zai yi auta. an gane? in bai halatta ba to mai laifi ne, mai kaba'ir zunub, babban zunubi yayi. Allah barki sarki zai sa shi a wuta ya kona shi iya gwargwaron shekarun da ubangiji ya ga dama. daga baya da rahamar Allah da afuwar Allah da imanin da Allah sarki gabawan yayi, Allah sai ya cire shi sai ya kai shi aljanna. in bai shiga a karan farko ba ya azabtu kamar bai shiga bane. an gane? a sannan mukan abin Imam Az-Zahabi yake cewa a cikin Al-Kaba'ir, yace mutane sukan kalla abin ba a mai matsala ba. me yasa? ba wani babban zunubi ba, ba wani laifi ba. yace saboda kusan kowa yana cikin matsalar, shi yasa ya zama kamar ma ba laifi ba. yanzu idan ka je ka inda zina ta zama ruwan dare da ma duniya, kowa ma na fashin da ita. haka ne? ka je tafa dan wai yanzu anan iyaka ce maka wani mazinaci ne sai kana kyamarsa ba, kana ganin to ya zai yi haka. ka gane ai abin ne dan bai mamaye mu bane. amma akwai inda in ka je ka, idan an ce maka wani mazinaci ne ka tsaya kana kallon shi, zai ne ma abin kallo. ba wani abu ne sabo. to irin me yasa yanzu ba ma ganin abin a matsayin laifi babba? saboda kusan kowa ma ya fada. labarin wannan a gaya wannan da nufa a bada tsakanin su, wannan a gaya wannan, kusan kowa ya fada. shi yasa manzo Allah yake cewa wa ma yu'adzabani fi kabirin. a ganin mutane ba bane babba, sai ce ay bala wa innahu
lakabir. Yace annabi ce fa tabbas fa wallahi abin babba ne. Dan Allah madaukin sarki bai daukan al'amarin annamimanci da sauki, shi yasa Allah yake azabtar da bawa tun a kabari kafin a jira ya sa wuta. In Allah zai ma azaba a kabari akan laifi, ai ka san automatic ka jira ya ka shiga wuta. In Allah bai saka wuta, me yasa zai ma azaba a kabari ma akan abu? An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala unabbiukum mal adahu, shin bazan sanar da ku me ake cewa al'adahu ba? Kinan kage da ƙarya da bayi da tushe. Sahabbai suka ce ga mana annabi yace hiyan namimatul qalatu bainan nas. Manzo Allah yace shine annamimanci da mutane suke gaya wa junan su. Kenan annamimi a maganarsa hadda ƙarya, rabi gaskiya rabi ƙarya, ko 90 ƙarya 10 gaskiya. Shi yasa manzo Allah yace a ruwayar Musa al-Ash'ari annabi ce dan kana neman mafiya sharrin mutane a cikin mutane, shi annabi ka same shi kai birki. Mutumin da yafi kowa sharri, manzo Allah yace ala ukhbirukum bishirarikum, bazan gaya muku mafiya sharri a cikin ku ba? Almasha'una bin namimati. Annabi ce sune da suke yawo da annabi tsakanin mutane, ya dauka anan ya kai nan dan ya bata, ya dauka anan ya kai nan dan ya bata. Almufsiduna bainal ahibba, sune wanda suke bata tsakanin masoya. Albawuna birayil anab, sune masu yawo da aibi tsakanin mutane su ga sai sun lalata. A wata riwaya karama na wuce lalakul jannah mamu, annabi ce annaminci ba zai ma shiga aljanna ba. Idan aka ji lahira, annabi ya fi kowa sharrin fuska a wajen Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce inna min sharrin nasi zal wajhain, mafi sharri a wajen Allah a lahira shine mutumin da ke da fuska biyu. Alladhi yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin, zai zo wa'annan da fuska daban, ya je wayancan da fuska daban. Shi yasa kana tausayin wanda sana'ar su cin abincin su gaba ɗaya kare a gindin maulan yan siyasa. In dan APC ne zai je bata NPDP a idan su. In kuma ya zama ruwa biyu ne shi a siyasa, duk inda ya je kuli ko ya faɗi gaba ne, kuliya ne in an wurga ki me Hausar kuliya in an wurga ki na ki faɗowa a ta kafa. In yanzu aka ɗauki kuliya duk da zaka wurga ta ina ta faɗo ta kafa. To shi kawai din da kafa shi take to yana wannan fatin. In yanzu ya je PDP shi dan PDP ne zai bata APC, in ya je APC zai bata PDP. To manzo Allah ya ce da fuska guda biyu. Manzo Allah ya ce a ranar kiyama shine mafi sharrin mutane a wajen Allah. A lahira baka je wa Allah madaukakin sarki da zunubi ba ma, ya ka kare ballantana ka je wa Allah da zai ballantana Allah ya ce kai ne mafi sharrin mutane a wajensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayar Bukhari yake cewa man kana da lisanain, annabi ce duk mutumin da ke da harshe guda biyu, wannan in zai zo harshen da zai musu da shi daban, in zai je wajen wancan harshen da zai je musu da shi daban. Ja'ala Allahu lahu yawmal qiyamati lisanain min nar, manzo Allah ya ce ranar kiyama Allah zai masa harshe guda biyu na wutar jahannama. Idan ka je lahira ka ga mutum da harshe biyu a waje na wutar jahannama, to yana zuwa ne samu wannan da harshe daban, wannan da harshe daban. Shi yasa malamai suke cewa ko sulhu mutum zai yi tsakanin ma'aurata, an fi so ka hada su ku zauna, saboda idan ka ji maganar wannan ka je ka ji maganar wancan, zaka samu wajen maimaita maganar wani mai yiwa kai harshe biyu. Ai mana me ya kai harshe biyu, Allah ka tsare mu. Sannan yana kashe mutum uku. Qatada yake cewa mutane mafi shari cikin bayin Allah, ya ce mutum guda uku ne. Ya ce ba'an, mai sukan nasabar mutane, ce wani dai to wallahi ba mu san dai babansa ba, wani ba mu san tushensa ba, wani ba mu san asalinsa ba, baban shi din dai wato akwai abin da yake faruwa, kar ka kuskura ka taba nasabar mutum. Sannan la'an, abu kaɗan ya tsine, mai yawan tsinuwa, Allah ya tsine wa ne, Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa. Namam, mai annabi manci, Qatada yake cewa wa'annan mutanen a cikin al'umma ba wanda ya kai su sharri, ba su da na hudu, su ne top 3 mafiya sharri. Sannan idan mutum amma ya ɗauko magana muka ce ya zo maka ta fuskar nasiha akan wani, muka ce wannan ba annamimanci ba ne. Wanda Allah ya hana shi ne abin da zai zo da nufin ɓata tsakanin mutane. Yahya ibn Aktham yake cewa annamamu sharrun min as-sahir,
mi annamimanci sharrin da yake a cikin al'umma ya fi sharrin da boka yake yi. Ya ce mai annamimanci zai tada bala'i a minti ɗaya ya ruguza al'umma da boka sai ya yi wata ko shekara yana tsafi bai wannan barna a cikin al'umma ba. Boka fa da manzo Allah yake cewa arni ne, Qur'ani yace arni ne, wattaba'u. Amma Yahya ibn Akram yace sharrin da mai annamimanci ke haddasa wa al'umma shi kadai ya fi sharrin da boka yake na wata ko na shekara. Wata rana Ayyub bin Abi Talib yana zaune sai aka ce masa ganin wani mutumi ya zo yana son ganinka. Sai na Ali sai ya ce to lokacin yana khalifa sai ya ce a bashi dama ya shigo. Mutumin da ya shigo sai ya ce masa wallahi wani bawan Allah ne ya zauna yake ta magana a kanka kaji ya fara sai na da yake cewa to tsaya dakata anan ma ya ce za mu baka zaɓi guda uku, in kana so za mu bincika akan abin da ka faɗa mu gane, in ƙarya ka yi Aliyu ce wallahi sai na azabtar da kai, idan gaskiya ka yi ya ce zan tsane ka tsanar da ban taɓa kowa ba a duniya, idan kuma kana ganin a kyale ka tafi to mu kyale ka tafi ce sai na da kyale din tafi. Kenan da yazo mai faɗa ƙarya yayi ƙarya yayi mana, ai mai gaskiya cewa yake a bincika. To amma da Ali ya ce da sai na rage cewa in kana so in mun bincika mun gane gaskiya ka faɗa to za mu tsane ka, dan zan tsane ka saboda ka zo ka gaya min abin da zan ke ganin wanda shi kuma alhali ya aikata da ban sani ba, da ba giyan ba ban sani ba. In ƙarya ka yi yace sai na ma uba wallahi, amma idan kana so a kyale ka tafiyar ka sai mu kyale ka tafiyar ka to a bannin tafi. Abu ibn Ubayd aka sanin shi aka ce shi a gala suwara nan fa wani ɗalibi kasan almajiran ilimi yan uwanmu kai haka ya ɗauki labari daga majalisin wani malami ya je ya gaya wani malami, ɗauki labarin majalisin wani malami zai ya gaya wani malami. In dai ka samu ɗalibin da yana zuwa wajen mutum biyu karatu kuma ya ga malaman suna da son jin gulma to shi kenan ya samu sana'a. To sai shi wannan aswara din ɗalibin ya zo ya ce ai a majalisin aswara mun ji labarin abin nan, na taɓa zuwa majalisin aswara in na je bayi da aiki sai dai dinga aibata ka yake ga Amr ibn Ubayd. Saboda yake cewa okay abin da yake fara majalisin sa kenan, sai ce sai ce to ni yanzu ba shi aswara ne ya min laifi ba, lokacin da aswara ke yin magana a majalisin sa ai ban sani ba, kai ne ka cuce ni da ka ji yadda ni abin da ya tayar min hankali kuma ka sa na fara ganin malami dan uwana da aibata ni. Yace amma ka sani kabari zai matse ka, me kai ba shine wa ma ya gabani fi kabir ba, yace kabari zai matse ka, sannan ni ba zan maka komai ba, za mu je kiyama Allah zai hada ni da ni da kai da shi ya mana hisabi wa khairul hakimina, ka san za mu je lahira. Mutumin sai yanzu ka ko gaskiya ya faɗa ya samu matsala saboda an ce a kiyama za a yi hisabi, ballantana idan kuma ƙarya yayi. Wani mutumi an rawaito daga Suleiman bin Abdul Malik kana jalisan inda Zuhuri. Suleiman bin Abdul Malik yana zaune a kusa da shi ga Imam Zuhuri yana zaune, fa ja'ahu rajulun, kawai sai ga mutum ya zo wajen Abdul Malik. Fa qala Suleiman sai ya ce masa balagani annaka waqata fi wa qulta kaza wa kaza, labari ya zo min cewa ka shiga cikin mutunci na kana ta zagina kana cewa kaza. Fa qala rajulu, mutumin sai ya ce ma fa'altu wala qultu, yace wallahi ban faɗa ba, abin da aka ce maka na faɗa na aikata a kanka wallahi ban faɗa ba. Ya zuwa ya zo ya faɗa wa shi Suleiman ibn Malik ba mai annabi ce ne har yake tara wani tambayar shi ba, sai ya ce masa to sai shi Suleiman ibn Malik yake ya matsa wannan mutum cewa ya faɗa. Sai Zuhuri yake ce masa, Zuhuri me yasa kake so sai ka tabbatar da maganan annamimi ne? Yace ai idan wani ya zo ya maka maganan wani yace ka gane cewa wallahi tallahi annamimanci ya maka, kuma idan wannan ya maka laifin da wancan ya maka ya fi laifin da wannan ya maka, wancan ne nufa wajen ka ba wannan ba. Sai ce kuma fa wallahi haka ne, da ban san wannan da wannan halin ba sai da wani zai faɗa mun. To duk wanda zai zo ya kawo maka annamimancin wani ka gane so yake sa ka kai a matsala dan ya sa ka tunani abin da baka sani bane ya gaya maka, kazanta da baka gani ba tsafta ce yayi, duk abin da aka faɗa kanka baka ji ba ai lafiyar ka lau, amma in dai an gaya maka to an saka a cikin damuwa. Umar na Khattab lokacin yana khalifa
sai wani mutum ya zo ya ce Umar zan ma nasiha. Ya ce ina jin ka. Umar ya ɗauka mutumin zai ta ruwan aya da hadisai ne, sai ya ce masa nasiha ta shine ihdir qatil thalasa, ya ce ka kiyayi mai kashe mutum uku a lokaci ɗaya. Sai na Umar ya ji an kira maganar mutuwa sai hankalin shi tashi. Ya ce mutum ɗaya ne, abu ɗaya ne zai kashe mutum uku? Ya ce eh. Ya ce mutum ne zai ɗauko labarin wani ya zo ya gaya wa shugaba, kai khalifa ne yanzu, kai za ka ɗauki maganar da zafi ka kashe wanda aka gaya maka magana a kansa, kaga an kashe ɗaya. Kai da kai kisan bisa kuskure an kashe ka, wanda ya kawo labarin shi ma ya mutu don shi ya jawo kisa ya faru bisa ganganci. Yanzu kaga magana ɗaya ce ta kashe mutum nawa? Uku. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد